Mece ce wannan? Naira 500 mana. To nawa kake son gani? Ai wannan ba business kake ba, sata kake. Kaga abin nan ba daga mu yake ba, daga sama ne, dan haka ba hanyar ka ba gurin nan. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah malam muna buƙatar kashi. Kashi. Kamar na 100 haka. Kashi ɗin 100? Okay, to bari mu ga. Kai, alhamdulillah. Na je guri kusan ba 30 ban samu ba sai. Kai, me gida? Ba ma kashi ɗin na wallahi. Bawan Allah ka ce a ba kashi, na ce maka babu. Haba me Allah ka taimaka mun dan Allah ka taimaka mun. Kenan akwai kashi. Amma duk 2000 naira 1000. Duk 2000 naira 1000. Ko kuma 1000 naira 500. He ba ku muke nema kuɗin. Ba na fa tsohon manajan banki ne fa. Ashe ku da kuka jaza mana wahala. Kamar ya. An matsalar daga sama ta faro, za ka zo kaina ne, ni da nake neman na abinci ka wani ce mini dan na ce ma charges 1000 ga a he ubanka abokin wancan kai fita ka bar nan gurin. Dan kwace za ka ce. Kai ubanku ne dan kwace wanda suka zama manajojin banki. Kai zan ma elbow fa. Kam Allah da na sumar da kai munafiki. Ba za a baka ba. Ai babanka shi yasa ire-iren babanku ne suka samu a wahala nan, da haka ba dan iska. Kai da na san ma dan gidan manajan banki ne kai gonan da tana na sumar da kai. Wa alaikum salam. Yawwa mai gida, na zo da Allah dan Annabi a taimaka a ban kashi ne. Kai mai gida kashi din nan fa ba zai samu ba kashi. Allah ba kashi. Dan manzon Allah a taimaka a aga zamu a bani kashi. Ai ka kai ni bango. Amma fa duk naira 1000. 2000 charges ɗinka 1000, 10,000 charges ɗinka naira 500. Ni naira 1000 sai a cikin account ɗina, ya za a kira? Charges ɗinka naira 500. Awa sai ka ce wanda uwa ka taya ni? Ka zage ni, fita ka ban nan gurin. Fita ka ban mun gudu. Ga ATM ɗina, cire ka bani kuɗin. Me fin nan? Password ɗin 000 za ka sa. Mece ce wannan? Naira 500 mana. To nawa kake son gani? Ai wannan ba business kake ba, sata kake. Kaga abin nan ba daga mu yake ba, daga sama ne, dan haka ba hanyar ka ba gurin nan. Yanzu za ka ga aika kwa. Ai tafi aikin na da mai ruwana. Dago kanka. Ranka da ɗaya ka ce ma ai kai babban ya ina wuni. Ina wuni dan uwarka tashi? Kawo kuɗin da ke a cikin account ɗin nan gaba ɗaya da kuɗin da ka san an kawo shi a jiya. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. A rai Allah ne ke rai, ko kuɗin nan ko ka ci ubanka. Ranka shi daɗe gashi. Ko wasu da daga cikin su. Kama bakinka. Samu guri ka zauna da uwarka. Tage dan yarinya. Ayyo Allah da. Ya sai di ban 500 hawa dai da sahu. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya.